Assalamu alaikum. Barkanku da dawowa a channel ɗinmu ta Rising Techies. Wanda za mu ci gaba da series ɗinmu da muka fara kan prompt engineering, wato yadda mutum zai iya rubuta prompt mai kyau, yadda mutum zai samu answer mai kyau daga ChatGPT. A episode ɗinmu na farko mun fahimci menene prompt da yadda ake rubuta good prompt da kuma yadda bad prompt yake. Mun kuma ga yadda mutum zai yi amfani da role, context da expectation, wato aiki, bayani da tsammani domin mutum ya samu answer mai amfani. Idan wannan shi ne bidiyonmu na farko da ka kalla, to ka koma ka kalli bidiyon episode 1 na wannan series ɗin. A yau kuma abin da za mu shiga cikin shi shi ne yadda mutum zai yi amfani da Hausa wurin rubuta prompt. Mutum na iya amfani da Hausa ko kuma ka sa Turanci ka ce ChatGPT ya fassara maka Turanci zuwa Hausa, ko kuma ya maka wani bayanin abun wanda baka gane ba, ya maka bayani da shi da Hausa. Amfani da Hausa ga ChatGPT zai iya taimakawa mutum sosai wanda kila Turancin shi bai da ƙarfi, ko kuma maybe a ce an koya maka wani abu a makaranta da Turanci baka gane me yake nufi ba, so za ka yi amfani da Hausa a nan domin ka ƙara fahimta. Yanzu za mu fara duba yadda mutum zai iya amfani da Hausa domin ya samu fassarar abu. Bari mu ɗauki misalin ce translate this English. Kila ka ji wata magana da aka yi wanda baka gane me yake nufi ba, so za ka iya tambaya ChatGPT ya fassara maka shi. Yanzu za mu ɗauki ƙaramin misali, mu ce education is the key to success. Wannan kawai misali ne, na san ƙaramin misali ne, amma yana yiwuwa mutum kila ya ji wata magana an faɗi kila wani sentence wanda baka gane me yake nufi ba. Kun ga gashi nan ya bamu answer, ilimi shi ne makullin nasara. So wannan misali ne kawai, sannan kuma za ka iya cewa ma ya fassara maka shi, sannan kuma ya maka ƙarin bayani a kan shi, ya danganta daga ko menene. Kuma za ka iya rubuta gaba ɗaya prompt ɗin da Hausa. Bari mu ce fassara mini wannan jimla ne ko kalma? Jimla. Education is the key to success. Gashi nan ya ba mu answer, ilimi shi ne makullin nasara. So kuma yanzu bayan wannan kuma za ka iya cewa ya maka bayanin wani abu wanda baka gane me yake nufi ba, ya maka bayanin shi da Hausa. Bari yanzu mu ce explain artificial intelligence in Hausa for a beginner. Bari mu bar shi kawai haka for now. Explain artificial intelligence in Hausa. Bari mu ga answer da zai bamu. Gashi nan ya bamu bayani sosai. Artificial intelligence na nufin ƙirƙirar na'urori ko kwamfutoci masu iya yin tunani, koyo da yanke shawara kamar yadda ɗan adam yake yi. Kun ga gashi nan ya bada bayani. So yanzu a ce misali wani abu ne aka koya maka a makaranta, kila wani abu kan physics ko kan chemistry ko kan biology, ya danganta. Za ka iya zuwa ka tambayi ChatGPT ya maka shi bayanin shi da Hausa. Sannan kuma za ka iya haɗa Hausa da Turanci ma a prompt ɗin, kamar abin da ake ce ma ingausa. Za ka iya haɗa su shi ma ka tambaye shi. Sannan bari mu ɗauki wannan misali, a ce yanzu kai malamin makaranta ne, za ka koya ma ɗalibai abu. So cikin ɗalibanka akwai waɗanda suna jin Hausa, akwai wanda Turancinsu bai da ƙarfi, to kana so ka yi bayani da Hausa, kana so ka bayani da Turanci. Yanzu bari mu ɗauki wannan mu ce
kun san a cikin episode 1 mun yi bayani da ake rubuta prompt mai kyau, so za mu yi amfani da wannan. You are a teacher. Ga role ɗinmu, explain fraction. Wannan shine context ɗinmu. Sai ce 2A JSS. JSS. 2 students in Hausa and English. In Hausa and English. Za mu ma iya ƙarawa da using food as an example. Using food as an example. Kun ga yanzu ga role ɗinmu, you are a teacher, ga expectation, ga context ɗinmu, explain fraction, sannan kuma wannan JSS 2 student in Hausa and English using food as an example shine expectation ɗinmu. Bari mu ga answer da zai bamu. Gashi nan ya bamu, ya fara da English explanation. Gashi nan kun ga yayi bayani. Fraction is a way of showing parts of a whole. It tells us how many parts we have out of a total number of equal parts. Kun gashi nan ya bada example da pizza. Ga kuma bayani ya bamu explanation na Hausa. Rabo fraction yana nufin wani ɓangare na abu guda ɗaya cikakke. Yana gaya mana yawan ɓangarorin da muke da su daga cikin jimillar ɓangaren da aka raba. Gashi nan ya bamu misali shi ma na pizza ɗaya cikakkiya, yankuna 4 masu daidaito, kowane yanki 1/4. Gashi nan ya bamu. To kun ga yanzu mutum wanda yake shi malami ne zai iya amfani da shi domin ya gane yadda zai ma ɗaliban shi bayani abu wanda kila yana ganin bayanin zai musu bayanin ya zama too complex, to ChatGPT zai iya rarrabe maka bayanin, ya danganta ko da Hausa kake so ko da Turanci, domin ka san yadda zaka koya musu shi yadda za su gane. Bari mu ɗauki wani misali ɗaya yanzu. Bari mu ce ya muna bayanin menene photosynthesis. Photosynthesis. Bari mu ga yanzu da muka ce menene photosynthesis, ba mu mishi specifying da Hausa zai muna ko da Turanci zai muna. Bari mu ga da wani yare zai muna. Zai ɗauki wannan menene ɗin yayi amfani da shi yayi determining cewa da Hausa muke so ko kuma yaya. Kun ga yanzu wannan menene ɗin da muka yi amfani da shi ya gane cewa mutum tambayar Hausa ce, ko wani ne tambayar nan da Hausa yake son bayanin shi, ya bamu bayani da Hausa. Gashi nan kun ga ya bayanin photosynthesis da Hausa. Okay, to kun ga ya raba muna, ya bada gashi nan da Hausa kuma ya bada da Turanci, saboda ba mu ƙayyade ko ya muke so ba mu yi good prompt ba kenan. Kun ga yanzu idan mun yi good prompt mun gaya mishi role ɗin da zai taka, context da expectation da Hausa muke so, sannan kuma wannan bayanin wa ake ma bayanin, yaro ne ko babba ne ko yaya. Kun gane, su answer da zai bamu za ta fi inganci akan idan kawai mun bashi answer haka. Anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribing ta channel ɗinmu, ku yi liking kuma ku yi sharing. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.